haba bawan Allah kana ji ka buge ni amma kawai ka juya ka tafi babu magana ba ko Haka da magana ne an buge ka. kamar iya ka buge ni An buge ka. Wani abun da ne ne. biyo ta gefe da gida in rigima ka kai dalla malam in rigima kake ji mu ma mun iya sai kawai ka zo ka buge mutane haba da Allah haba yanzu wa yake faɗa yanzu dan Allah ku yi haƙuri ya za ya zo ya buge mutane kuma ya ce ba za a yi mai magana ba bayan Allah dambe da kokawa ba ta ku ba wallahi dambe da kokawa haramun ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikar mai karfi shine wanda za a yi mai laifi a bata mai rai a saba mai wanda zai daure ya haƙura to shine cikar mai karfi amma dambe da kokawa ba na ku ba haramun ne to dan Allah ku bari dan Allah a gyara kuma sai biya tsakanin insha Allah madam ku gaida manyan